A ci gaba da hijira daga ƙauye zuwa birni, daddawa ko kalwa ta kama wurin zama a supermarket, kuma tuni ta fara ƙulla alaƙa da jami'an kwastam domin fara shiga duniya. Kalmomin yabo ko girmama hankali sun yi ƙaranci wajen siffanta ƙoƙarin wata budurwa ta manhajar TikTok da irin wannan bidiyo. Ni fa kawai na kakku tunanin babanku ya zo ya ce yana so na zan ce a Allah wuf da shi zan yi. Kake tunanin wai ina baba ba zan wuf da shi ba, wuf da shi zan yi. Tuni dai wani salihin saurayi ya nuna muradi, kuma Hausa Guy da kaina na fara yi masa screening kafin haɗa su da ita. Ana kuma buƙatar hajiyar ko na kusa da ita da su tuntuɓi Hausa Guy a WhatsApp ko SMS ta wannan lambar. Abu namu dai aka ce maganin akwabe mu. Karin maganarmu na yau kenan, kuma walimar aure ko ba cokula, ni da jami'an na ɓoye har da guzurin wuƙa muke yi.